labarina. A yau ne za ku ji ainihin hakikanin ranar da za a fara haska muku sabon shirin fim ɗin Labarina season 7 episode 1. Masu rare barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka ta Fido Labs. Wannan tasha ce ta faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa da ilmantarwa. Masu saurare masoya makalata shirin fim ɗin Labarina, ku kwantar da hankalinku, ku ƙara haƙuri, an zo wajen gab. A nan insha Allahu za ku ji ranar da za a fara haska muku wannan ingantaccen shiri na fim ɗin Labarina season 7 episode 1. Kuma a wannan shiri za ku nishaɗanta, za ku ji daɗi, za ku ilmantu, za ku ainihin ilmantu, kuma za ku ga abin da ma ba ku taɓa gani ba a baya a cikin fim ɗin Labarina season 7 episode 1 a wannan dawowa da za a yi cikin wannan wata insha Allahu. Amma abin da muke so ku ƙara haƙuri masoyanmu masu kallon shirin fim ɗin Labarina. Mun gode.